in kana ruku ka halarto kana kankan da kai ne gaban Allah ta'ala. In kai sujada ka hango kana kankan da kanka, wato kana kaskantar da kanka, kai ba komai bane gaban Allah. Kuma dama haka ake so. Kisa musamman ma a sujada, shi sa manzo Allah ya inganta hadisi yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusa da bawa yadda yake kusa da ubangijinsa sanda ya sujada. Sanda ya bawa ya sujada ya ku koyaushe kusa da ubangiji. Kaga anan ma zai ture wasu masu karatun cewa ar-rahman al-arshi sawa dinnan wai Allah yana sama ya zauna. To ga manzo Allah ya ce sanda mutum ya sujada kuma ya fi kusa da Allah. Kaga anan ya nuna cewa da sama da ƙasa da ko'ina wajen Allah duk ɗaya ne. Wannan kuma haka yake, wannan shine aqida salimiya wanda yake kuma zaka kubuta daga bakai wa Allah muhalli ba. Saboda in kace Allah yana al'arshi a zaune, kamar da wasu da yawa suka tafi akan wannan an ta kawo wannan ringimu ma, wanda sufaye su ne suka dora mutane akan aqida mafi inganci. Allah yana ko ina da zatin sa. Na yi wannan magana a farkon farawa mu karatu risala. In kawai ma har manyan malamai arifai suna cewa an banda ma manya-manyan malamai na Allah, ba ma wayannan masu wannan aqidin na wannan ba da su ma suke ba, a manyan malamai na zahiri in banda suka ce itikadin su suna so su tsarkake Allah ne, ba su gano yadda abin yake ba, suka ce magana da suka faɗa Allah da ba don wancan niyyar ta su bala duk Allah sai ya kona su. Da suka ce Allah yana al'arshi, ilimin sa ya baro mu, yana tare da mu da ilimin sa. Malamai sun ba su amsa da yawa nan arifai suka ce ai wato sun gujewa yayyafi ne, suka zo gindin indararo suka tsaya. Kamar kai ne kana gudun kan ruwa ya same ka, ana yayyafi ka gudu sai ka zo gindin indararo, to ai kaga an gudu ba tsira ba kenan. Gara ma ka bari yayyafin. In suna wai tsoron ka aiwa Allah muhalli ne, an ce yana tare da kowa da zatin sa, suka ce wai yana al'arshi. Ai kasancewar su ce yana al'arshi shine ma ainihin sun man muhalli. Domin suka ce yana, abinda malamai sufaye suka faɗa musu, suka ce idan kuka ce Allah yana al'arshi, ilimin sa ya bari ya to mana shi, ce ai suka ce anan mun ji abu da yawa da ba zai ma yiwu a wajen Allah ba. Mun ji dai tukun Allah kun ce yana can al'arshi, kaga baya tare da mu, wannan takaitawa ce a haƙin Allah. A ce Allah a al'arshi kawai yake ilimin sai turo mana. Suka ce kuma mun ji kun faɗo wani abu ma da ba zai yiwu ba. Ba a taɓa ganin mutum mai ilimi a ce a mutum ma kana da ilimi amma ga ka kuma ga ilimin naka daban ba, wannan ba zai yiwu ba. Ilimi wata sifa ce zatiya taka, to bare zatin Allah ta'ala wanda daman shine alimu ma gaba daya. In suka ce, saboda suka ce in kuka ce Allah yana al'arshi amma ya turo ilimin nan shine yake tare da mu, to mun ji zatin Allah ya zauna a can ba ilimin domin ya turo mana ilimi nan. Kaga wannan nakasi ne a haƙƙin Allah. To shi wannan ba zai yiwu ba. To kuma ga hadisi ma manzo Allah ya nuna yace aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin yadda bawa yake tare da Allah sanda ya sujada, sanda ya baro saman ma yayo ƙasa, ya sa goshinsa a ƙasa, a sannan yi kusa da Allah. Kaga ya nuna Allah ba shi da muhalli. Yadda Allah yake a sama haka yake a ƙasa, haka yake a gabas.